daram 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 Alhaji Dini ni ne Dini nanan daram Dini Alhaji Dini nanan daram haye DZ family nanan daram family DZ family nanan daram wasa ne na san kun gane nanan daram kowa da nashi salam burga ne nanan daram Alhaji Dini ne dan gata ne nanan daram a cikin mawaka dan auta ne ku zo mu taka ganga na doka karfi shakka Alhaji Dini na nan da DZ daram Alhaji Dini ni ne Dini nanan daram Dini Alhaji Dini nanan daram haye DZ family nanan daram family DZ family nanan daram sarkin ya fito dola tashi yana nan daram a cikin dubu babu wanda ya fi shi yana nan daram idan ya wuce dola bishi yana nan daram sai dai kallo dola bar shi barai dan yaro tauraro ba na tsoro dola ganni da DZ Alhaji Dini ni ne Dini nanan daram Dini Alhaji Dini nanan daram aye DZ family nanan daram family DZ family nanan daram Wai zamani sabon baitin zamani gani da DZ family zamani inda mata a gundola a ganni dashe na Allah haka mugo da Allah mu ba illa tabbas ni ne T-boy ni ma gani da DZ daram Alhaji Dini ni ne Dini nanan daram Dini Alhaji Dini nanan daram aye DZ family nanan daram family DZ family nanan daram Maxi ne a wakar daram DZ family nanan daram na san ni da masoyan mu nanan daram dan mu rike mun zuwa zuciyar mu daram kowa na da salo na shi kowa yayi wanka irin nashi ni ban karban kaya ba shi balle in gano kayan haushi na sa kaya na daram Alhaji Dini ni ne Dini nanan daram Dini Alhaji Dini nanan daram aye DZ family nanan daram family DZ family nanan daram